An yi aure, an yi aure, an yi aure na soyayya ne. Aure gashi an daura ko ba a so kuna tare, to kurki farin ciki ne Allah ya haɗa ku damke kauna. Komai na da lokaci na ku ya zo to ku farin ciki dai. Ranar da ku ce babu shuna kuma babu yaudara dai. An gaye amare kuna nan ne muku dukka baitukan dai. Da shuna kun zamo mara dai aure an daura kun an wace. Kun zarce sahun gwagware ku bi nan bi kudin jizance. Allah ya haɗa ko ba a so kuna tare. Soyayya ce ku damki shuna babu ware. Kabir an ku kun Husaina Allah ne ya haɗa ku. An gwanna na raji ku shi kaso ne ya zamsilar ku ba mai